barka masoya, barka masoya, barka masoya, barka masoya, barka da sallah, barka da sallah. Barka da sallah masu yabo muke yi wa dukkan mai azumi. Barka da sallah masu yabo muke yi wa dukkan mai azumi. Barka da sallah masu yabo muke yi wa dukkan mai azumi. Ya sarki mai mulkin sammai da ka sai Allah mun fatahi, mu tsara yabon mu cikin ladabi kar mu maka shirka zuljahi, ka banda bayan ka cikin himmar ka mu yi waƙar sallah jahi, kalamun ce mana mun haɗa kai mu masu yabo ne ga fatihi. Barka da sallah masu yabo muke yi wa dukkan mai azumi. Ka ƙara salatin ka dan isar ka ga mai ƙaunar ka Rasulallah, ka sa a halinsa cikin aikinka kamar sai dana da batula, ka sa da sahabai masu jinin hidima da waliyai ya Allah, suna ƙaunar manzon Allah ba su ɓoye ba sun yi marshela. Barka da sallah masu yabo muke yi wa dukkan mai azumi. Barka da sallah masu yabo muke yi wa dukkan mai azumi. Barka da sallah al'umma muke yi wa dukkan mai azumi. Barka da sallah nake yi wa babba da yaro da malami. Barka da sallah nake muku sannu da himmar yin azumi. Ina masu kiran al'umma ibada gar a takaita ta, gar a tuna dan azumi ya dan kauce a rage yin bauta, mu kama ibada gamgam domin duka wata da wasilarta, ni auta mai yabo ga ma'aiki wannan shine kalmata. Barka da sallah masu yabo muke yi wa dukkan mai azumi. Bayan Ramadan ya jama'a ga shi ta Shawwal ma haka ne, akwai falalar ta idan aka yi ta ana samun wani riba ne, a duba da kyau a gane hakan ita sunna ce ba dole ba ne, amma ku sani mai yin azumin nan shi mai babban sa'a ne. Barka da sallah masu yabo muke yi wa dukkan mai azumi. Ni Isma'il ɗan gata ina roƙon Allahu kare ya samu cikin yantattunsa albarkacin abban kasu. Duk mai ƙaunar haka shi ma idan ya ji ni sai ya ce amin, domin samun marabauta duk mai so zai ce amin. Mun yi ibada mun kare makagi Allah kai mu baɗi, a alfarmar shi manzon mu ma'aiki mai kyawun jasadi. Watan azumi mai daɗi ne domin sirri ne gun hadi, ka karɓa mana waɗanga ibada Allah don shi almuhudi. Barka da sallah masu yabo muke yi wa dukkan mai azumi. Mu yola da biya al'umma mu san mecece yau azumi, mu yo azumi bautar Allah masoya kar da mu yo zulumi, mu san komai daga shi ne dai makaki mai iya yin komi. Bello nake baharul baiti ka kara mun hasken ilimi. Barka da sallah masu yabo muke yi wa dukkan mai azumi. Watan azumi babban falala a cikin alfarmar annabi ne, kowa ya riƙe shi ko ya dace domin rahama gun mai duka ne. Dukan wani nau'in bauta kabo ana yi don yardar da ne, rasuwar ruhi ko fitar da jiki ta jita da ƙaunar annabi ne. Barkan mu da sallah al'umma gaba ɗaya sannan ya azumi, Allah kuka karɓar ibadunmu sannan ka gwada mana next azumi. Badan mu badan manzon Allah da muke koyi rabbul alami, shafi'u na annabi suna na daga dandali yaro momi. Barka da sallah masu yabo muke yi wa dukkan mai azumi. Barka da sallah masu yabo. Barka da sallah masu yabo.
barka da sallah masu yabo. Barka da sallah masu yabo muke yi wa dukkan mai azumi. Assalamu alaikum masoya na Ibrahim dan almajiri ne. Dan karami ne a masa yabon a soyayya mai himma ne. Dan dangalin makwara ta isa Muhammadu Ashkara Anjala ne. Renan sufi makwarar zance mai sanya masoya su zaune. Barka da sallah masu yabo muke yi wa dukkan mai azumi. Masoya da a gaishe ku barkanmu da sallah ya yan uwa. Malamu da shekanan mu a yau barkanmu dukanmu da shan ruwa. Mazanmu da mata kulliya gaisuwa ne miƙawa. Malamai mai ta mana ya iko wandan alfarma manzon kowa. Salamu alaikum al'umma masoyan annabi barkanku. Na zo ne domin barka a gare ku masoya manzonmu. Yau ne gashi da ki sallah nake muku barka halinmu. Fatan da nake sarki na ya karbi dukkanin aikinmu. Barka da sallah masu yabo muke yi wa dukkan mai azumi. Nasiha ta yau zan baku kar mu tsaya tuna yin gaba. Domin ba kyau yin gaba annabi ya yi hani ba. Dan Allah kuma har haɗa kai ba wani ba ɗan cikin mu ba. Ni ne Abdullahi masoyi ne kaunar ku ina tuba. Barka da sallah masu yabo muke yi wa dukkan mai azumi. Alhamdulillah ya Allah godiya muke da miƙawa da kai share muka yi azumi waɗansu babu su aka karewa. Ya dafa da kai musu rama zunuban su duka gogewa. Inna mu ta zo ya Allah salati ya zama to limami. Allahu sarki ya yarda shekarar ga ta kuma juyowa. Barka da sallah al'ummar ma'aiki ina da gaisarwa. Allah ya maimaita mana da sharif Rabi'u mai kyan tsayewa. Ibrahima autan shi a raune na ku hadimi. Barka da sallah masu yabo muke yi wa dukkan mai azumi. Ida yaro na roƙe ka ga yarda mu zo shekarar gaba. Ka sa mana tsantsar sauran ka mu bauta ma sarki rabba. Idan a cikin mu akwai wanda za ka ɗauka na uku da yarabba. Ka yau rahama da salama ka sa ya gana da shugaba babba. Barka da sallah masu yabo muke yi wa dukkan mai azumi. Kira da aminci ya Allah ga annabi babba uba babba. Ka sanya iyayen annabi ya Allah a salatin ya rabba. Ka sa halinsa dukkanin su da zaɓai duk ban ware ba. Sa da wani ya Allah su bare duk ba su ba. Kamar Maulana Shakti Jani Shakti Lani nan kuma da Shakku Barama masoyan annabi gausi na mai sanyi ma. A samun shawa mulfatahi ginin maulati masu ma. Sun bi Rasulallah kun Allah kai ne shaidawa. Barka da sallah masu yabo muke yi wa dukkan mai azumi. Ya rabbana salatan ka sanya mun shahada baba. Shakku baba da masoyan annabi ba da wuce ban sanya ba. A saman da shan Abubakar sufi na annabi dan babba. Ni dai Madina na yarbo da waliyai ban saki ko dai ba. Barka da sallah masu yabo muke yi wa dukkan mai azumi. Allah dan matsayin Fatima abunka ka amsa masu yabo. Allah dan ruhin Fatima ka haska zukatan masu yabo. Allah dan nasabar Fatima ka sa mai yabo ya tattarabo. Allah dan kaifin harjanta ka samu mu kare akan yabo. Allah dan hasken fuskanta ka samu mu narke akan yabo. Allah dan inuwar Fatima ka sa kar mu daina tsara yabo. Allah dan abban Fatima ka sa kar mu daina tsara yabo. Allah dan umman Fatima karfi yabo mai taimako.
Sadiq ne wanda ya shirya yabanni da karamin su a wasu yabo. Kalifan fada ranar Adamawa nake muku barka cikin yabo. Barka da sallah masu yabo kuke yi wa dukkan mai azumi. Barka da sallah masu yabo kuke yi wa dukkan mai azumi. Barka da sallah masu yabo kuke yi wa dukkan mai azumi. Barka da sallah masu yabo. Masu yabo